Ke lafiya me yasa nake kuka? Ba komai. Kawai na ga ka daɗe baka dawo bane. Na ɗauka wani abu ne ya same ka. Babu abin da ya same ni. Lafiya ta kalau. Ki tashi ki kwanta ina yan uwanki. Duk sun yi bacci sun kyale ni. Ka san ba zan iya bacci ba ban ga dawowanka ba. Tun ma kafin wani abu ya fara shiga tsakanina da kai. Balantana yanzu da na kulle wani ƙuduri a raina. Ina kuma za ka je? Da safe ka ce za mu yi magana, yanzu kuma gashi nan kana shirin ka je ka kwanta. Ka san bai kamata in dinga shiga ɗakin ka lokacin ba ko? Fadila, dan Allah dan Annabi, na gaji. Ki bar ni in je in huta idan na tashi ko ba mai magana. Na ji. Yanzu dai ga abincin ka can aida ne, na dafa maka ban ma bari ma ta ira aiki ta dafa maka ba, da kai na dafa maka. Ba na buƙatar abincinki. Na ci abinci a waje kafin dawo. Sai da safe. Kuka nake da idanuna, ya zanyi in cire ta cikin raina. Ni na ɗauko ta da hannuna, daga ƙarshe tana so ta zame mana karfan kafa guna. Fadila, ya aka ke kwanta nan baki je ɗakin kin kwanta ba? Ba kai ka ce in jira ka ba in. A nan fa kwanaki ne. To ai yanzu asuba ta yi. Ko baki ji ana kiran sallah ba? Ko ni ma fito wanda na yanzu zan je masallaci ne. Abin da za a yanzu ki je ki sallah sai ki kwanta ki rama baccin naki. Ni kuma kafin nan na dawo na yi wanka na kintsa kafin tafi sai mu magana. Kuka nake da idanuna, ya zanyi in cire ta cikin raina. Ni na ɗauko ta da hannuna, daga ƙarshe tana so ta zame mana karfan kafa guna. Ya zanyi da kaina, ya zanyi ta gane. Ina kira ki ji tsoron Allah, ki tuna cewa in kin ci amana ba a yabe ba. Yaya za ka fita ba breakfast ba? Take da wallahi ina sauri ne, akwai waɗanda suke jira na office. Sai na dawo. Baba mai gadi. Na'am. Yana ina? Ai ya fita tun dazu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Baba me yasa Alhaji ba shi da magana daya? Me yasa in yi alƙawari baya cikawa? Shi fa yace fa in zauna in jira shi fa in zai fita zai yi magana. Za mu karasa magana da muka fara da shi jiya. Shi ne ya kama hanya ya fice? Hai, gaskiya Alhaji ba shi da alƙawari baba. Ah, to wannan yarinya ke ku Allah mun tuba me ya kawo na magana? Anya ba ta shashe zamanin nan kuwa? Ki wani kamar kin zauta haka kenan ki to ma wai ma amma to ma wai ke a matsayin wa ke ba matarsa ba. Wace irin magana za ku da shi? Wannan Allah kiyaye wataƙila ɗan abu ne sa ba su ne kuma aka yi rahinsa kuma ba amma ai wani ayyuka ne kamar tilas Allah ya sauke mu. Ajiye da Allah zuwa an jima ka dawo. Yanzu na wani abu ne. Na jiya ma baka samu ba suna kuma inda Na ce ka ajiye mun ko? Wannan wani irin maganar banza ne da kai da MD din da a ƙarƙashi na kuke ko? Idan akwai wanda yake son ci gaban kamfanin nan bai wuce ne ba tunda kamfani na ne. Get out! Assalamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke? Me ka ki office dina? Na zo ne akan maganan soyayyen mu da kai. Kai kace zaka amshi soyayya ta in shiga daki in jira ka. Kuma ka tafi office kuma baka ce min komai ba. Kuma kafin lokacin ma bacci ya dauke ni. Shine naga ai
mun taba zuwa office din wata illa billahi al-adil inna lillahi wa inna ilaihi raji'un akan soyayyen mu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allah kaga halin da nake ciki Allah ka kawo min dauki Fadila dan girman Allah ki tashi ki bar office din nan ki tafi kuma idan kika fita kada ki tafi gida ki wuce gidanku zan zo in same ki to idan na tafi gidanmu ya sa in dinga ganin ka dan Allah dan Annabi ka tausaya mu wallahi ina kaf da rasa rayuwata akan ka dan Allah ka tausaya mu amsa kike so in baki to amsar ki shine bana son ki bana kaunar ki kuma bazan taba son ki ba wani irin mahaukaciya ne ki a kasar kafirai muke a kasar musulunci muke kuma kasar musuluncin kasar Hausa wallahi ina son ka kuma sai na aure ka bana son ki bazan taba son ki ba na ƙara maimaita miki ni kuma ina son ka sosai la haula wala quwwata illa billah la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin innahu min sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim a'udhu billahi minash shaitanir rajim a'udhu billahi kaga ka daina tofe ni babu wasu iskokai da suka shafe ni in ma iskokan ne suka shafe ni bai wuce na san ka da kaunar ka ba ni ba wani iska da ya shafe ni a'a Fadila ai gari ki bari in miki rukiya watakila da shedanin da ke jikinki da aljanin da ke jikinki za su fita su bar nan zauna lafiya wallahi tallahi ka kyale ni idan ka ba haka ba in baka amshi soyayya ta ba wallahi yanzu zan kashe kaina a office ɗinka Fadila na fahimci halin da yake ciki na fahimci kina cikin wani yanayi na soyayya don haka na yadda na amshi soyayyarki dan Allah Alhaji kana suna da gaske kan amsa ina son ki Fadila amma yanzu ki tashi ki tafi gida idan na zo gida za mu karasa magana je gida in jira ka ka tabbata dan Allah za ka zo insha Allah to ina jiran ka ka zo karki da sai na zo kai wannan yarinyar tun daga duniya Allah ya fara gwada wa mutum in dai ya haɗa ka da irin wannan to azaba ce azaban lahira ne aka ara maka na duniya wannan wani irin masifa ne da bala'i Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ka ganta ko? Ha. Ka ganta ko? To na gari ni ba wace yarinya wanda yanzu muka hada da ita nan ta fita daga cikin office din nan. Fadila kenan. Fadila jarabar duniya wannan yarinyar ne ita ce dai Fadilan da nake baka labari. Yanzu nan ta shigo nan gurin idan kaga irin haukar da yarinyar nan ta yi min a cikin wurin nan. Na rantsi da Allah hankali ba zai dauka ba. Kai yarinyar nan sai da ta yi ikirarin a nan gurin za ta kashe kanta sannan na lallaba ta na ce mata na karɓi soyayyarta sannan ta yi haƙuri ta tashi ta fita. Ha! Wannan wace irin masifa ce haka? Ai ni dai ban taɓa ganin wannan abin da zai fi. Da Allah ka tattara yaran nan gaba ɗaya ka tura su gida kawai. Su koma gidan ubansu. To na yi wannan tunanin mai da su gida. Amma Hamida ba ta nan. Ya kamata a ce tana nan idan zan aikata wannan abu. So da haka ina gani kamar idan na yi mata haka yanzu ban yi mata adalci ba. Kuma iyayenta talakawa ne ba su da komai. Ko da na ɗauke su yaran nan na mai da su yanzu na ƙara musu wani nauyi ne wanda kuma zan kasa yi musu bayanin abin da ya faru da bakina. Amma idan ta dawo ta san komai sai in kwashe su da ni da ita sai mu maida su gidansu. Wallahi alhamdu. Wato abokina abin da nake so ka fara ganewa a nan shine Allah ne yake jarabtar ka. Wato kaddara ce da Allah Ubangiji ya riga ya kawo ba yadda za mu iya da ita. Kuma yadda da kaddara alkhairinta ko sharrinta shine cikar musulmi mumini. Mu bar wannan abin a bisa jarabta ta Allah. Sannan kuma
mu nemi hanyoyin da dai za mu bi domin mu ga cewar mun kawar da wannan ɓacin ran da yake tunkarar mu. To, na gode abokina, Allah ya saka da alkhairi. Ni kuma zan karɓi kaddara, zan ci gaba da daurewa har Hamida ta dawo. Wato kafin Hamida ta tafi, wannan yarinyar wani kaidi da take shiryawa na mata. A gaban Hamida sai ta yi min rashin kunya. Amma bayan Hamida kuma sai ta fara nuna min wasu kalamai da rangwada na mata. In short, ce min ta yi wai bayan tafiyar Hamida ne ta ji ta fara suna. Wato ko na yi mu'amala da jinsi da yare kala-kala a cikin duniyan nan, amma ban taɓa ganin irin wannan badakalar ba. Wai a ce a ƙasar Hausa jinsin musulmai ake wannan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi abokina ka bari kawai. Ni dai yanzu tashin hankali na guda ɗaya ne. Na ce wa yan yarinyar na karɓi soyayyarta. Kaga kenan yanzu idan na koma gida ban san da irin tarbar da za ta zo min ba. Kaga akwai rigima kenan. Akwai mafita fa. Amma mafitan nan ɗaya ce gaskiya. Duk mutumin da ka samu da irin wannan tarbiyyar da kuma irin wannan halin har ya ɗauki wannan matakin zuwa yanzu, to ka sani ba wani abu da za a iya masa idan ba addu'a ba, nasiha da kuma wa'azi. Wa'azin mai ratsa jiki ya tabbatar ya ji abin da Allah ya ce annabi ya isar zuwa gare mu, ya san implication ɗin abin, ya san kuma me zai je tarar idan ya ci gaba. Shi ne kaɗai mafita. To yanzu abokina, ni ne zan yi mata wa'azi ko kuma kai ne za ka yi mata wa'azi? Ni dai ta raina ne, da haka ba za ma ta tsaya ta saurare ni in faɗa mata Allah ya ce annabi ya ce ba. Ina za mu kai ta? Ai ko ɗaya daga cikinmu ba wanda zai mata magana. Da malam namu ya kamata mu haɗa tare. Ta ji wa'azi mai ratsa jiki, ta ji irin abin da Allah ya ce, ta ji azaba da aka tanada na irin masu aikata wannan laifin, to hankali zai shiga jikinta. Wannan shi ne kaɗai abin da za mu yi mata. Hakan za a yi. Zan lallaɓa ta daga nan zuwa kwana 2 sai mu ɗauke ta sai a tafi da ita. Kai dai Allah ya haɗa ka da irin wannan matar. Kaga irin masifar da nake ciki. Wawai. A ina? Kana ganin mace ɗaya ta so ta bai tana so ta bai da kai fifi da loli ka turo ni. Haba dan Allah. Tun safe fa kika zauna kike ta wannan kukan. Kuma har yanzu baki daina ba, muna ta tambayan ki kin ki faɗa mana me yake damun ki. Ni duk ba wannan ba ma. Tunda an ta Hamida ta sa kafa ta fita ta bar gidan nan, gaba ɗaya Fadila ta sa kanta a damuwa. Kwata-kwata ba ta da wani aiki a cikin gidan nan sai tunani. Mu fa ƴan uwanki ne, idan baki faɗa mana damuwar ki ba, wa za ki je ki faɗa ma? Dan Allah dan Allah ku tashi ku bani waje. Wallahi ba ku nake son gani ba. Dan Allah ku rabu da ni, ku kyale ni mana. Ku tafi ku bani waje. To shikenan, tunda ba za ki faɗa mana ba, mu za mu taya ki da addu'a. Allah ya yaye miki. Idan kuma muka ga abin ya ci gaba, za mu je har gida mu samu mama mu gaya mata. Duk da ita ma an ta Hamidan ta yi waya cikin satin nan za ta da. Sai ki je ki ta yin nadama. Mun gaji da rarrashin ki mu ma kin ga tafiyan. Ka nake da idanuna, ya zanye in cire ta cikin raina. Ni na ɗauko ta da hannuna. Haba, saba alƙawari bai kamace ka ba. Tun ce da ka karɓi soyayya ta a ofis ɗinka, ka koma muke wasan ɓuya da ni da kai, me yasa haka? Ki shirya. An jima za ki raka ni wata unguwa. Amma kada ki faɗa wa 'yan uwanki cewa tare da ni za mu tafi. Ki san dai abin da ake faɗa musu wanda ba za su fahimci me yake faruwa ba. To shikenan. Allah kai mu lafiya, ba zan faɗa ba insha Allah. Wannan ita ce matsalar da ta kawo mu. Kuma na tabbata irin ilhaman da Allah ya baku ta malamai, wataƙila idan kai wa wannan yarinyar bayani ta yadda za ta fahimta cewa wannan ƙudurin nata ba shi da amfani, babu kyau, ka ja mata aya ko wani hadisi, babu mamaki za ta amince.
shi yasa muka zo. To, yarinya, kin ji abin da mijin yayarki ya faɗa. Gaskiya ne kina son mijin yarki wanda kuke uwa ɗaya, uba ɗaya, ko kuwa a'a wata zolaya ce irin taku ta 'yan zamani. Malam da gaske ne ina son sa, kuma aurensa nake son nayi. To yarinya, ana son tambaye ki, kin yi ilimin addini kuwa? Ko ku dai kawai a wajen kawai daukewa da kika dauki sha'anin addini a sha'anin rayuwarki? Na yi karatu, amma gaskiya ba sosai ba domin tallan abinci ya fi karatun nawa muhimmanci. Saboda tallan kika fi iyawa shi yasa kika jajibo iskanci kika zo kika dora shi akan abokina. Shi hana ki karatun? Hamza, ka san an ce jahilci ya fi hauka. Wato jahili ba karamin babban illa ba ne. Ko ka manta wurin da na ga Hamida na ce ina santa? Alhaji duk kai ka jawo kanka wannan. Sai da na ce da kai ka fita daga harkar talaka. Talaka ba dan goyo bane. Ga abin da ka kinkimo nan ka kawo gidanka ga wannan kajagar nan ta biyo kuma. Sai ka je kai ta yi. Ka je kai ta auren yayin talakawa. Dakata Alhaji Hamza. Wannan yarinyar mas'ala ta mai girma ce. Na ga ta dagi kai da fata akan ra'ayin da ta zo da shi. Yarinya ya sunan ki? Sunana Fadilata. A cikin suratul Nisa'i aya ta 23 Allah Ubangiji ya bayyana mana cewa dakata malam, ni fa babu wata aya da zaka kawo mu wanda zai saka in yadda da kai. In kasa cikawa kaina burina. Mutane dubu nawa ne suke aikata abin da suke so, kuma sannan sun san ba daidai bane. Sai ni zan cikawa kaina buri ka zo kana jawo min aya? Ko ku kanku malamai ai kuna aikata a wasu abubuwa waɗanda ba masu kyau bane kuma kun sani amma kuke aikatawa. Bayan da za a tuce ni ka haɗa ni da Allah ba zai yiwu ba. yaya ana gaya miki Allah ya ce, annabi ya ce, ke kuma kina yi mana maganar banza. Ma kusanci muke yi? Kyau ce irin yarinya ce? Ke Fadila, karin sake jin bakinki a cikin wannan gurin. Idan ba haka ba wallahi zan saba miki. Algafata malam, ka yi haƙuri. Wannan yarinya da kake gani sai an yi mata uzuri. Ci gaba da bayaninka. To Fadila, Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko da saƙo na wajibci da nassin Alƙur'ani. Ubangiji ya yi hukunci a cikin Alƙur'ani inda yake cewa hudumat alaikum ummahatukum wa banatukum, har zuwa ƙarshen ayar inda Allah yake cewa wa kana Allahu ghafurur rahima. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce duk mutumin da kika sani Allah Ubangiji ya haramta masa da yau ya sake auren mahaifiyarsa. Ubangiji ya haramta masa ya auri ƴarsa. Ubangiji ya haramta masa ya auri ƴar ƙanwarsa. Ubangiji ya haramta masa ya auri yar babansa ko yar babansa. Ubangiji ya haramta masa ya auri ƙanwar babansa ko kuma ƙanwar babarsa. Ubangiji ya haramta masa ya auri uwar matarsa da yake aure. Ubangiji ya haramta masa ya auri matar da ta shayar da shi. Ubangiji ya haramta masa ya auri wacce suka sha nono ɗaya shi da ita. Ko babu dangin iya babu na babu aure a tsakaninsu. Ubangiji ya haramta masa ya auri wacce ya auro ta taho da ƴaƴa ta zo da shi cikin gidansa, agolanta kenan, haramun ne ya aure ta. Ubangiji ya haramta mutum ya auri ƙanwa sannan kuma daga baya ya dawo ya auriya ko ya auriya sannan daga baya ya dawo ya auri ƙanwa ya haɗa su a cikin gida ɗaya lokaci ɗaya. Wannan haram ne. Shi ne abin da kike ƙoƙarin ki zartar mana da shi a cikin wannan addini namu mai tsarki, sai ka ce addinin bakuzanci. Haka ne, gaskiya ne malam. To amma ai ka san ilimi shi kogi ne, kuma ilimi faɗi yake da shi. To kai malam ai ka dai ɗan ƙara bincikawa ka gani malam. To shikenan. Malama Fadila,
babu yadda za a yi mijin yarki ya aure ki ya haɗa ku a gida ɗaya lokaci ɗaya, sai dai in kin ga ya aure ki, sai dai idan sakin ta yi to sai ya aure ki a madadinta, ko kuma in ta mutu sai ya aure ki a madadinta. Amma babu yadda za a yi haɗa ki da ke da ita a gida ɗaya lokaci ɗaya na aurenku. Wannan Allah ya hana haramun ne. Fadila, wannan abin da kike shirin yi, inda kamar a ce manzon Allah zai yi shi, to shi kaɗai ne ya cancanta Ubangiji ya halatta masa yi shi a cikin irin hususiya da Allah yake yi wa annabawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah Ubangiji ya keɓance shi ya yi aure babu sadaki, ya keɓance shi ya yi aure babu wali. A cikin irin keɓance da Allah ya wa manzon Allah, inda zai masa to da ya masa wannan. Saboda haka shi da kansa bai haɗa ya da ƙanwa a gida ɗaya ba, kuma ya hana haɗa. Saboda karamci da rahamtawa irin tasa, baiwa ce ma Sayyidina Ali je iso ya zama bayi ne ya da ƙanwa. Ya wara su ise da ɗaya, ya bar ɗaya a wajensa. Ya ce a'a, ka je ka dawo da ɗayar ka ba su kuɗin su ka ta dawo hannunka. Ya da ƙanwa, amma in ka yadda ka taɓa ɗaya a zuwan kuyangarka ce, to ɗaya kar ka yadda ka taɓa ta haramta a gare ka saboda ƴar uwarta ce. To bauta ma kenan, to ballantana aure. Allahu akbar. So wallahi abin da ba zai yi ba kenan. Wallahi sai na aure shi. A yau idan na mutu sanadiyar soyayyen bawan Allah nan, wallahi hakkina ya rataya akan ka. Saboda me zaka faɗa haka? Saboda ni ba ƴarka bace. Ai inda ƴarka ce akwai ayar da zaka ɗauko ka lankwasa shi, ka ce halattacciyan aure ne tsakanin da shi, to wallahi ba zai yi ba. Ka wani kafa ubun rawani sai ka ce kujera. Ke Fadila, baki da hankali ne? Malam ne ke faɗa haka dan ya faɗa miki gaskiya? Ni na ɗauko ta da hannuna daga ƙarshe. Fadila! Tana so ta zame min karfan kafa guna. Ya zanyi da kaina ya zanyi ta gane. Ina kira ki ji tsoron Allah, ki tuna cewa in kin ci amana. Allah ya gafarta malam. Don Allah, don Annabi kai haƙuri. Wallahi wannan yarinya ba ta da hankali. Alhaji Hamza, ko kaɗan wallahi wancan shi, domin ita irin tarbiyya take. Alhamdulillah. Kuma kowane tsuntsu da mun Hausa suke cewa kukan gidansu. Shi yasa wannan ba ta dame ni ba. Tabbas malam ta taɓa faɗa min lokacin da ta ce ta fara sona. Bayan wata rana yayata ta yi tafiya. In kin ci amana ba a yafe ba. Fadila, lafiya ke min irin wannan kallon haka? Ba wannan ba, dama so nake in tambaye ka sa'an ta Hamdiya sun sauka lafiya. To ina ruwanki da ita kuma? Bayan ko airport kin kasa raka ta saboda kada ki shiga motar makinki. To me yake tambayan? Ina za ka je haka? Na kai kwalliya haka sai ka ce wani sabon ango. Ha, ina ruwanki da inda zani? To masallacin Juma'a zan tafi ko kuma in tsaya ne zaki aike ni? A'a, aike kuma? Kawai na ga kayi kyau ne. A dawo lafiya. Kamar wata mutuniyar kirki. Taɓija. To gaskiya kan dai akwai yaƙi tsakanina da Anta Hamida. Ba fa na gajiya fa da kallonsa. To tun daga nan dai malam, daga nan ta fara takurawa rayuwata. Ta ce tana so na saboda ina da kyau, na iya kwalliya, kuma ina da kuɗi. Ka san mata
irin waɗannan abubuwan suna birge su, amma ni ban yi tsammanin a matsayinta na 'yar uwar matata hakan zai iya ɗaukan hankalinta ba. Gaskiya ne. To Alhaji Hashim dai kaga irin wannan ita ce wacce na gaya maka yanzu. Kun ɗauki ɗabi'a irin ta 'yan boko ba masu karatun boko ba. Wannan ɗabi'a da kuka ɗauka ita ce ta haska maka har ka samu dama ka haifar da wannan ɓarna a cikin gidanka. Yaya za a yi ɓarna ba za ta faru ba? Babu wani addini da ya amince ka ɗauko balagaggiya don tana ƙanwar matarka ka shigo da ita cikin gidanka kai kana balagagge ba tare da wani uzuri ko wani dalili ba. Babu wannan addinin. Za ka fito ka yi wanka, za ta yi wanka, za ka irin zaman da kake so a cikin gidanka, za ta irin zaman da take so a cikin gidanka, za ta ci irin abincin da ka ci, za ka faɗi magana mai daɗi a gabanta. Ta yaya shaidani ba zai samu dama ya haifar da wani abu a cikin kowa? Idan kai wani abu bai dasa a cikin zuciyarka ba matsayinka na namiji, to ita matsayinta na mace wani abu zai iya shiga cikin zuciyarta ya ɗarsu. Shaidani da kake gani ya yi galaba da mu, dalili saboda mun yi watsi da hanyar Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna shaidani ya jiri min ibn adam majriyad dami. Shaidani yana gudu a cikin jinin ɗan adam kamar inda duk jini yake gudu yana yawo, saboda ka abin da ba a zato zai iya haifarwa da mutum don ya halaka shi. Malam me mafita? Mafita a ciki guda biyu ce, ba ta kai uku ba. Da farko ka yi sujjada ga Ubangiji, ka roƙe shi ya ba wa Fadila mijin aure ta. Ubangiji ya amsa maka, to ka sami maslaha ta farko. Sannan maslaha ta biyu wacce ita za a fara yi da Fadila da ragowar 'yan uwanta gabaki ɗaya, ka tattara su ka kai su gaban iyayensu su zauna, don kada su ma a cikinsu a sake samun wata matsala ta faru irin tata. Ka nake da idanuna, ya zanyi in cire ta cikin raina, ni na ɗauko ta da hannuna. Ayin gaya miki da kin je ko sai abin ya burge ki. Kasan fa ga baki ɗaya abin sha'awa ne. Ga kaya a garin da sauki ba irinmu nan ba fa. Kai wani shagon fa ya kai nan anguwan. Sai idan ki ya gaji da kallon kaya ki rasa wanne zaki zaɓa. To anti amma dai ai mu ma za ki tafi da mu wani lokaci ko? A'a. Me kaya ya kai ku in business in kasuwanci yayi kasuwanci dai kawai sai mu dinga tafiya tare. In yace ba za ki je ba mu za ki aika ba. A saboda me? Sai dai idan kasuwanci ya ci gaba dai sai mun tattara ku ga baki ɗaya mu tafi. Wallahi anti taron da kika sa kafan kika bar gidan nan. Ga Fadila nan ba ta da wani aiki sai kunci, sai tunani, sai kuka, mun rasa me yake damunta. Mun ajiye ta anan mun yi ta tambayanta. Fada? Har yanzu wai tana fada da mijina ita? Har yanzu Fadila fada take da mijina? To, mu dai bata gaya mana ko akan me kullum ta dinga fada. A'a akan raini ne mana. Raini da rashin kunya ai ba abin da tafi iyawa kamar raini da rashin kunya. Har yanzu Fadila kina raina mijina kenan? Kin ci gaba da raina shi bai isa ba kenan ko? To wallahi ba zan jure ba. Ba zan iya ba wallahi. Wallahi ba zan iya ba. Na gwamnati ki tattara kayan ki koma gida. Ki je can gaban su mama ki zauna. Ni na rayu da mijina ba na so. Ya zanyi in cire ta cikin raina, ni na ɗauko ta da hannuna, daga ƙarshe tana so ta zame mini karfan kafafuna. Ya zanyi da kaina, ya zanyi ta gane, ina kira ki ji tsoron Allah, ki tuna cewa in kin ci amana ba. Hello? Ke, idan fa baki da hankali, wallahi la'azim zan koya miki hankali a cikin gidan nan. Wai kin manta cewa yayarki ta dawo ne? Kin fita sona? Ke din banza ke din wofi? Ke kin ga na rantsi da girma. Hello?
Alhaji kenan. Baka min ƙarya. Kuma bana so ka fara daga yau. Lokacin da ka amsa wayanka ka ce hello. Na ji muryar mace ta amsa maka. Ina dan cikin wani yanayi na rudani. Amma ki hakuri ki kwanta, gobe da safe zan yi miki bayanin komai. Kai alkawarin zaka gaya min gobe? Shikenan. Na gaya miki dai, ki gaya wa Hajiya Jamila, amma wallahi babu bashi. Ba zan bada bashi ba na. Ya haƙuri, mijina ya dawo, zan kira ki. Assalamu alaikum. Alaikum salam. San da dawo. Lafiya ka dawo gida da rana haka? Ko wani abu ya faru ne? Kamawa ta yi. Dawowa na in gwada miki wani abu. Kaman? Kin san dai muryar Fadila ko? Sosai da sosai. Haba Alhaji, ya za a barin san muryar Fadila ba, kanwata fa uwa ɗaya uba ɗaya. Na san muryanta mana. To ki je ki kira ta. Ki zo zan gwada miki wani abu. To. Fadila? Dan Allah, dan Annabi, dan Allah ka kashe zuciyata za ta iya bugawa. To ta buga mana. Ta buga mana zuciyar taki, in ta buga ina ruwana. Me ya dame ni? Ba abin da ya dame ni. Yanda kike son sa haka nake son sa, wataƙila ma na fi ki son sa. In har kina son sa zaki dauki kafa ki tafi wata ƙasa, ki je can ki zauna? Ni kin ga ko in ni ce ki ai ba zan iya tafiya ko ina ba. Fadila, me? Kina da hankali kuwa? Me? Mijin yayin tamu zaki ce zaki aura? Kira ki ji tsoron Allah, ki tuna cewa Fadila. kin ci amana ba a yafe ba. Kuka nake da idanuna, ya zanyi in cire ta cikin raina. Ni na ɗauko ta da hannuna, daga ƙarshe tana so ta zame min karfan kafafuna. Ya zanyi da kaina, ya zanyi da gane. Ina za ki je kuma? Tafiya zan yi. Dan ba zan zauna ba. Na shigo gida ana ta koke-koke ta kanta Hamidan ma in tsaya ta mu gaisa da ita ma bata tsaya ba. Sai zullewa take yi bata tsaya na ganta ba. To zaman me zan yi? Ya hakuri mama, ki zauna mu yi magana. Akwai maganganu a bakina. Dole ki ga Hamida cikin kuka mama. To, da aka yi yaya? Ba zan zauna ba. Tafiya zan yi. Ehe. Wai shi tukun tambaye ka, wai da gaske ne abin da nake ji a duniya ana ta faɗa ko ina ana magana cewa wai kanwar matarka tana son ka, Fadila, za ka aure ta? Da gaske ne Hajiya. Amma zauna sai in miki bayanin komai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kaga ladamar da nake gaya maka. Kaga yau ranar ta zo. Ranar ladamar da nake gaya maka kenan ta zo. Ka ki magana inda ka rufe idanka, ka rufe idanka. Boko ya ɗauke maka hankali. Ka zauna da baligan yara a cikin gida. Kana tare da su, to ga irin ta nan yau. Ga ranar ta zo abin da nake faɗa. In an yi magana sai ka ce, a iyayensu talakawa ne. Yau talauci hauka ne? Talauci hauka ne? Wallahi Hajiya da niyan alkhairi ne ɗauko yaran na dawo da su gidan nan don in taimaka musu. Ban taɓa tsammanin abin zai zama haka ba. Ga abin duk ya buga yanzu har kunya nake ji. To abin da nake so in gaya maka. Ba wai shawara nake baka ba, umarni ne. Ka tattara su dukkansu kowace ta tafi gidansu. Ka tattara su tafi gidansu. Ita kanta Hamidar idan ta ƙi yadda ta ƙi amincewa da cewa ba za ka ɗauke su koma gidansu ba, ka haɗa ita. A'a, mama ita ma Hamidan shawaran ta bayar yanzu kenan. Kuma yanzu haka ma tana tattara musu kayansu ne, za ta haɗa musu kayansu ga baki ɗaya mu je mu maida su gida. To ni dai na gaya maka. Dakin zauna. In ba haka ba zan ɗauki mummunan mataki a kai. Dakin dan tsaya Hajiya, direban ki ma sallah yake. In na je na ga yana sallan bai idar ba ya same ni a gida. Ni zan fita. Sai na dawo. To amma malam
Ai da ka tsaya, ka ga yarinyar nan ta bugo waya cewa za su zo. Ina tunanin ko akwai wata muhimmiyar magana da take so. Yanzu dan Allah saboda za ta zo sai in fasa fita buge-buge na? Amma alaikum salam. Amma alaikum salam. Yawa san da zuwa. Lafiya lau. Alhamdulillah. Aje Hamida. Sannun ku da zuwa. Ya haka? Ya da gan ku din rai a ɓaci haka kamar wa'anda aka aiko da rasuwa. Me yake faruwa ne? Ga katin ɗin jakunkuna ko duk tsaraba ce wannan? Amu alaikum salam. Amu alaikum salam. Alhaji, san da zuwa lafiya lau. Alhaji. Alhamdulillah. Sanin da zuwa. A'a. Ikon Allah. Baba ga amanar da ka bani nan na dawo maka da shi. Har ga Allah ba zan iya ba. Ku yi haƙuri. Amma dai Fadila, Sadiya da Zara na ɗau alƙawari zan ci gaba da ɗaukar nauyin karatunsu duk da ba sa gabana, amma su ci gaba da zama a nan. Subhanallahi. Alhaji lafiya wani abin suka yi maka? Mama, wai Fadila ne take son mijina. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kitina cewa in kin ci amana ba a yafi Alhaji, ba. wannan wace irin magana nake ji kamar tatsuniyar yara. Ban fahimta ba Fadila tana son ka. Ina son da Allah ƙara min bayani wanda irin so. Baba so sosai na soyayya kuma na so na aure. Tun daga lokacin da matata ta yi tafiya ta bar gida, tun daga lokacin Fadila ta saka ni a gaba ta zame min karfan kafa a rayuwata. Babu yadda na iya ne, yasa dole zan dawo da ita. Fadila, ba ki da hankali ne? Mijin yayar ta haki kike so? Baba san shi nake kuma so nake na aure shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fadila, kina da hankali kuwa? Abun kunya kike so ki janyo mana? Wato ke baki iya cin arziki ba? Ki duba ki ga yadda kuka yi mulmul. Kun zauna cikin mutunci, cikin kwanciyar hankali, shine zaki janyo mana wannan abun kunya saboda ke dai mutuniyar banza ce? Muna cikin zaman mu muna jin daɗin mu a AC kin tawo mana. Wannan ce ranar da nake gudu tuntuni, ranar da matsala za ta kullo ba yadda ban yi ba akan kai yaran da su koma gidan nan. To ai gashi nan ga irin abin da ya haddasa. Kai, wannan yarinya ta cuce ni. Kinga, ai ba kuka ya kamata ki yi ba, kuka ma yanzu kika fara yin sa. Kin san ai ba abin da yake ɗawainiya da wannan yarinyar in ban da jahilci, domin mai ilimi ba zai yi abin da take yi ba. Tun suna ƙananan yara idan na tura su makaranta sai ki hana su ki ɗora musu talla. Gaba ɗaya rayuwarsu rabi talla rabi karatu. Ita ma Hamidan Allah ne Ubangiji ya mata gamdakatar ta auri miji na gari ya maida ta makaranta da yanzu ita ma tana nan a irin halayen da suke ciki. To yanzu mai gida me ya aibu dan na ɗora musu talla? Ba mu da shi. Wannan al'amarin ma da ya kasance ai sharrin shedan ne. Kinga, ba abin da zaki ce min ko da yaushe idan aka yi magana sai a ringa kalawa shedan. Babu ruwan shedan a cikin wannan magana. Kake kuskure ki saki kama magana shedan a cikin ta. Baba dan Allah ayi hakuri. A bar maganan haka. Mu dai yanzu za mu tafi. Allah dai ya kiyaye na gaba kawai. Haba Alhaji, ka duba girman Allah, yaran nan su koma gidan nan. Sun riga sun saba. Na rantsi da Allah idan kiku kuma yin wannan maganar ta cewa wai su koma, wallahi a bakin aurenki. Haka za su haƙura su ci abin da muke ci da daɗi ko ba daɗi, mu zauna da su har Allah Ubangiji ya kawo musu mazajen da za su aura dukkanin su kowace tafi gidan mijinta. Wallahi Allah, ko Hajiya bata ce kar su koma gidan nan ba. Ni karan kaina ba zan taɓa bari su koma ba. Ba zan iya zama da su ba.
in kuma aka ce dole sai sun zauna da ni shikenan su je su zauna da mijina sai ya haɗa su gabaki ɗaya ya aura ni kuma zan da gida in ci gaba da zama tare da ku. Wallahi ba zan iya zama da Hamida ba, wallahi Allah. Kuka nake da idanuna, ya zan yi in cire ta cikin haka yake. Haka ne daidai? Mijina, kaga inda ka yi kyau kuwa? Kai, dole ne ma, dole ka dinga jawo min masifa, dole ka dinga jawo 'yan mata jikinka da kana so da baka so. Kaga haka yarinyar nan ta niyyar sani a cikin tashin hankali da bala'i ko? Matar kwarai matar kirki. Kin ga? Wannan abin ya riga ya wuce. Kamata yi ki ɗauke shi ki aje shi a gefe. Daga yau ai kya ƙara tafiya da barki bane ko? Ni da ka haife ni so ɗaya wallahi ba zan je ba ko ka ce na je Allah ba zan je. A sai kin je. Na rantse da Allah ba zan je ba bari ka ji wani abu. Ba zan je ba komai fa yanzu ya koma internet. In kaya ma ya kare kawai magana zan yi da su turu internet in tura musu kuɗi. Ni fa sai kin je. Dan manzon Allah haba baby. Ni ban ga lokacin da ka sani aka ba. A'a, sata amsa ne. Sai da kika ga na saka sannan ke ma kika je kika saka. Kawai dai na san yau hutu ne dole su zaka saka shi yasa na saka nawa. Amma an ka je ba aka dade ba. Ya danganta da baki. Allah ya sa. Dan Allah karka dade na roƙe. Ina kira ki ji tsoron Allah ki tuna cewa Fadila, me ya kaki gidana? Ba na faɗa miki kan na sake ganin kafanki a cikin gidana ba? Na zo gidan nan ne ko ni ko ke. Ko ki kashe ni ko in kashe ki saboda wallahi ban zubar da makaman yaki na ba wannan bawan Allah ina son sa kuma sai na aure sa sai dai duk abin da zai faru a cikin gidan nan ya faru. Ina kira ki ji tsoron Allah ki tuna cewa in kin ci amana ba a yafe ba. Kuka nake da idanuna, ya zan yi in cire ta cikin raina. Ni na ɗauko ta da hannuna, daga ƙarshe tana so ta zame mini karfan kafafuna. Ya zan yi da kaina, ya zan yi ta gane. Ina kira ki ji tsoron Allah, ki tuna cewa in kin ci amana ba a